wanda ya tambaya an bashi. Wani ayan da ake karanta shi akwai kalma cikin sunan Allah Uba da na da Kai kun shiru. da na ruhu mai sarki. Amma me yasa ku kai wajen aya din sai ku ce da shi gada. Gada? Za a ce da shi gada. Gada a Qur'ani akwai aya da ya ce a cikin sunan Allah Uba, Allah da, Allah Ruhi mai tsarki sai mu ce gada. To barin ga muku kun taba karanta Qur'ani ne ku gani? To ga mun suran bude muku yanzu ku san ƙarya. Akwai wani tambaya da yana sai. Ki Amma ƙarya yi. ki tambayan baki guda biyu. Tambaya. Tambaya da yana sai yi ko? In kai tambaya zan baki guda biyu. Tambaya da yana sai yi. Kaga mun cika muna shiga muna wani aiki a gidajen ku ko Hausawa. Akwai wasu sai su ce ba. Wai sun doka kyauta sun yi ma Kristai. Wai bai da lada. Shine na ce muku musulmi kala uku ne. Akwai musulmin banza wuta zai je. Musulmin da ke kiyayya wuta zai je. Musulmin da zai kalle ka ya zage ka wuta zai je. Musulunci bai koyar da haka ba. Akwai musulmin kwarai baya kashe mutum. Musulmin kwarai baya sata. Musulmin kwarai baya zagi. Shine muka zo mu ga muku musulmin kwarai na son kowa da kowa. Shine sakon da muka kawo muku. Haka ne. Tambaya wanda ya tambaya ba wani ayan da ake karanta shi akwai kalma cikin sunan Allah Uba da na da kai kun shiru da na ruhu mai sarki. Amma me yasa ku kai wajen aya din sai ku ce da shi gada. Gada? Za a ce da shi gada. Gada a Qur'ani akwai aya da ya ce a cikin sunan Allah Uba, Allah da, Allah Ruhi mai tsarki sai mu ce gada. To barin ga muku kun taba karanta Qur'ani ne ku gani? To ga mun suran bude muku yanzu ku san ƙarya aka muku. Ko ne ku ji abin da Qur'ani ya ce. Allah ya ce duk wanda ya ce Allah uku ne ba na karanta muku Allah ɗaya bane a Bible. To Qur'ani ya ce duk wanda ya ce Allah uku ne ya kafirta da Allah. Aka Qur'ani ya ce ya zai ku ce Qur'ani ya ce Allah uku ne. Bari in ga miki wani abu. Ga mun aya yanzu in kin karanta in mun karanta in haka ne in haka ne ga mun aya in na karanta in haka ne. To ƙarya ne babu shi a Qur'ani. Ce maki babu shi. Kawo mun Qur'ani. A'a. Sai kin nuna mun. In kika nuna mun zan baki wannan guda 10. Guda 10 in kin nuna mun. Ki nuna mun. Rubuta number na ki tura mun ayan. Rubuta number na ki tura mun ayan. Ina jinki. Me yasa? Kamar ana bincike. Aka ce kamar Kirista sai a ce wai su kafirai ne. Kai. Yawanci musulmai sunan da Qur'ani ya kira Kirista ba kafiri ba fa. Qur'ani ya ce Kirista ahlul kitab ma'abocin littafi ko kuma Nasara helpers of Christ masu taimakon Yesu almasihu. Qur'ani ba zan baki abinki ba fa. Qur'ani ga naki tafi tun da baki son wani bari dai ma zan ba. Wani question biyu. Gashi. Kuna jina? Ke tambayar da kika yi? Tambayar da kuka yi? Tambayar da kika yi? Kin ce me? A'a. Krista ma'aboci littafi ake ce musu. People of the books. Kuna jina? Ba Krista people of the book ne. A nan gurin a wannan